Zo na Mairo. Bismillah. Maryam. Al'amin ya yi tafiya jiya, yana Sokoto. Kin gaya min? Tun da Al'amin ya tafi jiya na kwanta bacci na yi wani irin mummunan mafarki. Wallahi tun da na farka zuciyata ta kasa samun nutsuwa. To, mafarkin me kika yi? Kin ga Maryam, ba mu da wani isasshen lokaci da zan iya zama in baki labarin mafarkin nan, yanzu dai taimakon ki nake nema. To, Allah ya sa zan iya, ina jin ki. Don Allah Maryam ki kira Faisal. So nake ya je ya binciko min ina ne gidan Siminal abokiyar aikin Al'amin. Me yasa kike son ki san gidansu? Jikina yana bani tare suka tafi Sokoto da Al'amin. So nake in bincika in ji menene gaskiya al'amarin, shin taron suka tafi ko kuma tana nan. To, amma kina ganin akwai yiwuwar su yi tafiya tare? Ni ma bana son mafarki na ya zama gaskiya, amma ba zan taɓa samun sukuni ba har sai na bincika na gano gaskiya. To shikenan, zan kira shi in ji. Don Allah ki kira shi Maryam. Kin ga, don Allah ki ce mishi ya turo min da account number ɗin shi, zan saka mishi kuɗin mai. Idan ya gano gidan Siminal ɗin sai ya sanar da ni. Amma me yasa ba za ki bari ya je gidan Siminal ɗin ya binciko da kansa? A'a Maryam, da kaina nake so na je, ina son in je in gane wa ido na in tabbatar shin tana nan ɗin ko kuma ta bi min miji. Don wallahi idan ta bi min miji zan iya banka ma gidan nan nasu wuta. To shikenan, bari in kira Faisal ɗin.